komai dabararka wani ya fi ka. Wata rana zakara ya yi sammako zuwa gidan suna a wani ɗan ƙauye. Ya yi nisa kenan sai dila ta hange shi, sai ta dawo kan hanya ta kwantagare. Niyyarta da ya zo ta kama ta cinye. Zakara ya iso kusa da ita kenan, sai wani tsohon ɓera ya fito daga sunkuru ya ce da shi, ina za ka je da wannan safiya haka? Sai zakara ya ce da shi, za ni gidan suna ne. Sai ɓera ya ce, ka ga dila ba ne? Zakara ya ce, na ganta, amma ai mushe ce. Ɓera ya ce, ai da ranta, domin idan dila ta mutu bakinta a buɗe yake. Da jin haka sai dila ya buɗe bakinsa. Sai ɓera ya ce, ka ga mushen naka? Nan take zakara ya arce zuwa gida yana mai godiya ga ɓera. Shi yasa komai dabararka sai ka ga wanda ya fi ka, maganin ka kuwa ai gaskiya.